أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهوى، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ne ga watan Jumada al'ula. Watan Jumada al'ula shine wata na biyar cikin watannin musulunci. Hijira ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato 10 ga watan 1 shekara 2021 a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, a wannan masallaci menene sunansa, Muslim Foundation, ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa wato matasa ahlus sunna na wannan gari, ƙarƙashin jagorancin dan uwa malam Naziru, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. Kamar yadda aka ji cewa za a yi magana ne akan abin da ya shafi ahlus sunna. Magana da ta shafi ahlus sunna magana ce wacce take da faɗin gasken gaske, domin duk musulmi ya riga ya sani cewa masadiru na tashri'i wanda aka ijma'i a kansu ba a saba ba, na farko shine alqur'ani, na biyu kuma ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na uku kuma sai al-ijma'u. Akwai dalilai na samuwan alqur'ani, dalilai na tabbatuwar sunna da kuma dalilai na tabbatuwar ijma'i. Na hudu akwai alƙiyasi, amma ƙiyasin sun ce dole ya zamanto aljali, to shi wannan ba a yi ittifaqi a kansa ba a ijma'i ba. Akwai malaman da sun gamsu da shi, akwai wanda ba su gamsu da shi ba, amma mafi gaskiyar nan ce shine ƙiyasi yana daga cikin dalilai wayanda suke na addinin musulunci. To sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, buƙatuwarta wato alƙur'ani yana da buƙatuwa zuwa ga sunna sama da yadda sunna ƙur'anin yake da wato ƙur'ani yana da buƙatuwa zuwa ga sunna sama da yadda sunna take da buƙatuwa zuwa ga ƙur'ani. Wataƙila wani zai mamakin dan me zan faɗa haka, zan faɗa maka dalili. Mun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a makka shekara 13, ya zo ya rayu shekara 10 a madina, daga nan ya koma zuwa ga Allah. Dukkan rayuwarsa babban aikin da Allah ya turo annabi, dama ƙur'anin da Allah ya saukar wa musulmin dan shi ya fassara wa me Allah yake nufi da ƙur'anin. Wannan yasa Allah ya kalli rayuwar annabi gabaki ɗaya, ce mata laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan abin koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan suna na ahlus sunna za ku ga da wasu koda sun guje shi, to an gama gudun, daga ƙarshe an dawo kuma an runguma abin da aka guda ɗin. Abin da zai ba ku mamaki fa, har in shi'a yanzu suna da'awar cewa su ma ahlus sunna ne. Tijjani Samawu ya rubuta littafi sukutun sunansa shi'a hum ahlus sunna, wayan shi'a ma su ne ahlus sunna. Da a nan ƙasar
in aka ce wani ahlus sunna ne kowa ya san ba wanda zai amsa wannan sunan sai dan izala. To amma yanzu tafiya ta yi tafiya, yan uwanmu yan ɗariƙu alhamdulillahi an tafi sun gane cewa fa dole sai sun dawo sun rungumi wannan sunan. Yanzu su ma sun dawo sun ce ahlus sunnati ne su wal jama'a ba. To muna musu barka da ciwowa, muna musu barka da ainihin wato zuwa. To sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin alheri bane. Allah ya yi ka mutum, wannan ni'ima ce da ba wata gudunmawa da ka bayar. Inda Allah ya ga dama aka yi ka ɗan taure, da tuna an manta da kai, an yi harkoki da kai ta hanyar tukunya. Na biyu, ya yi ka musulmi bai yi ka kafiri ba. Na uku, ya yi ka cikin al'ummar manzon Allah. Sannan na hudu, ya yi ka cikin mabiya annabi Muhammad. Al'ummar annabi ta kasu gida uku. Duk duniyan nan da annabi yake kiranta cewa ta zo ta shiga addini, to wannan ta shiga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummatud da'awa. Da haka hadisi a Bukhari annabi yake cewa wallazi nafsu Muhammadun biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi wala nasarani. Na rantsi da Allah ba wanda zai ji da'awata cikin wannan al'umman, ba yahude ne ko kirista, sannan a je lahira ya ki imani da abin da Allah ya aiko ni da shi, sai ya kasance gobe alkiyama cikin yan wuta. Sannan akwai ummatul ijaba. Duk musulmi yanzu wanda suke da'awar musulunci a duniya, to ana kiranta al'ummar da ta yi da'awar amsawa manzon Allah. Kowa za ka samu zai ce maka annabi nashi ne inda shi musulmi ne. Amma inda matsalar take akwai kuma ummatul itba, al'ummar da su kuma suke bin annabin sau da kafa, sun yadda cewa annabi za su sa a gaba shine imam din, su ba su iya ba, shi ya iya. Suna jiran ina ya ɗora kafar sai ya ɗauke, su ma su ɗauko tasu su ɗora. Shi yasa alfazazi yake cewa laqad faza man kana rasulu imamahu yaqudu bihi nahwan najati zimamahu. Duk mutumin da ya ɗauki annabi ya zamanto shine imam ɗinsa, shine jagoransa, to ya tsira. To shi yasa za ku ga ahlus sunna ba sa shishigi. Wannan abin da Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ba ma gabatar da wani abu na magana ko aiki kafin Allah ya ce ayi, annabi ya karantar da yadda za a abu. A'a, mu mun ɗauka duk abin da ya shafi bauta ma Allah za a yi da wannan abu, mu kan ne ba mu iya ba. Wanda ya iya shine Muhammadun Rasulullahi. To muna jiran ne shi yayi, mu kuma sai mu. To su kuma wasu wannan ne matsalarsu, waya za a ce komai sai annabi yayi, yaya za a ce wai komai sai annabi yayi. Wani in ka matsa mai ma sai ce annabi ya zauna a garin Zamfara ne, sai ce zaman kama a garin Zamfara shi ma bid'a ne, tunda ka ce komai sai annabi yayi. Kaga wannan ba maganan ilimi ake ba, maganan hauka ake, ba maganan karatu ake ba. To wannan shine abu na farko. Da haka wannan maudu'i da 'yan uwa suka bayar yana da faɗin gasken gaske. Abu na farko, kowace kalma a lugarta ta larabci za ka samu wani lokaci tana da ma'anar da yake yana da nisa tsakaninta da ma'anarta ta istilahi. Wani lokaci kuma za ka samu tun daga ma'anarta ta luga da ma'anarta ta istilahi suna da alaƙa wajen ma'ana. Shi yasa za mu ga kalman as-sunna tana da ma'ana tun a yarenta na larabci da ma'anar hanya. To hanyar dama ko ta zama mai kyau ko ta zama mara kyau. Kuma dama mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne, amma duk abin da ka ɗaga a duniyan nan yana da kishiya. Akwai negative, akwai positive. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kowane irin abu dangi biyu muka yi shi. Da haka duk sanda ka ce gaskiya, to akwai kishiyar gaskiya. In ka ce adalci, akwai kishiyar adalci. In ka ce dogo, yana da kishiya. Idan ka ce mai kiba, yana da kishiya. Siriri yana da kishiya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ƙwallin ƙwall, wahdahu la sharika lahu. Ƙarƙashin wannan ne Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina
illa innahum layakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiru na jarrabi sashen ku da sashen ku in gani za ku yi hakuri in ku musulmi ne Allah ya jarrabe ku da kafirai dan a gani za ku tashi ku yada addini ko ba za ku tashi ba in kai ahli sunna ne Allah ya jarrabe ka da dan bid'a atasbirun za ku yi hakuri ko ba za ku yi ba in kana so ai adalci Allah ya jarrabe ka da azzalimi atasbirun za ku yi hakuri ko ba za ku yi hakuri ba in kana so kai mumini ne Allah ya jarrabe ka da munafiki kana so ai ikhlasi Allah ya jarrabe ka da mai riya waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun shi yasa Allah sai ce wa kana rabbuka basira dan haka malamai suka ce wannan kalma ta as-sunna mushtaqqun ne min sanna ya sunnu sannan akan ce sanna ya sinnu sannan da haka sai a ce masnun da haka akan ce sannahu shine al'amra idza bayyanahu idan yayi masa bayanin wannan abin sannan akan ce as-sunna da ma'anin at-tariqa was-sira to hanya ko ta zama mai kyau ko ta zama mara kyau wannan duk ana faɗar wannan shi yasa zamu ga cewa wannan kalmar Allah madaukakin sarki ya dinga maimaita ta a cikin alqur'ani Allah yana ce mana qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalina sannan yace wa ma mana an-nas an yu'minu iz ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahum al-'adhabu qubla sannan Allah yace ma kana 'alan nabi min hardin fima faradallahu la sai yace sunnatullahi wannan sunna ce ta ainihin wato Allah sannan yace sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila ba za ka taba samu abinda Allah ya riga na tsara cewa wannan hanyar sa bace ya zamanto abin yana da ainihin wato canji sannan haka yace fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila to irin wannan zaka samu ya maimaitu yayin da jam'in sai ya zo sunan daya a cikin suratul ali imrana daya a cikin suratul nisa'i wancan qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin sannan da kuma yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum wa yatuba alaykum to wannan amfanin sanin wannan shine kowace kalma a kusan kowane irin yare kana samu akwai wada'inta da take dauka a lugar larabci da kuma ma'anar da ake bata wanda bai nufin na tsantsan yaran wanda ko a hausar da muke amfani da ita akwai wannan duk bahaushe yanzu idan ka ce masa ƙwarya ya san wani ƙoƙo ne da ake zuwa a je a ɗauko a daji ya jira a bushe a raba shi biyu a zo ana amfani da shi wannan shine ƙwarya amma idan ka tafi wajen 'yan gore yanzu ko yanda aka sai da azara wanda anan suna cewa kwangi in ka ce ƙwarya to ba waccan ƙwaryar da ka sani ba ita suke magana ba wani adadi ne idan ya kai shi suke nufi ƙwarya da haka kalman ga yadda take a hausa logatan wasu la'an kuma a gurin yan gora ba waccan ma'anar ta hausa suke bata ba ko ba gaskiya ba in ka ɗauki waccan ma'anar ta hausa ka tafi da ita wajen yan goro to za ku samu matsala da su don ba shi bane abin da suke nufi to shi yasa kowane ilimi za ka samu ake so ka yi ƙoƙari ka san istilahatu na masu ilimin kafin ka shiga ciki shi zai sa idan kana magana akan karatun masu ilimin su gane cewa ka san abin da kake ko baka sani ba amma in ka je ka shiga wani janibi baka san istilahatu na masu ilimin ba to kana yin magana akan ilimin masu karatun sun san cewa baka san ma me kake yi ba ka shigo abin da ba bai kamata ka shiga ba to shi yasa za mu ga malaman musulunci kusan kowane ilimi idan ka ɗauke shi sai sai maka wannan kalman ga yadda take a lugar larabci amma su a gurinsu ga abin da suke nufi to shi yasa a wajen ta'arifi za mu ga cewa dole ta'arifin ya zamanto an ya kona jami'an mani'an ya zamanto ya tattaro abin da ake nufi sannan yana hana wani abu wanda ba shi ba zai shiga ba
wannan shine an yakuna jami'an mani'an. yanzu misali idan muka ɗauki kalman sahabi za ka ga ko ƙur'ani in ka koma kalman sahabi za ta baka ma'ana ya kusan kai guda 9, domin ana faɗan kalman sahabi ko sahib da ma'anan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wan najm idha hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Qur'ani yakan kira kalman sahib ko sahiba da ma'anan mata. mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila. Sannan da kuma faɗin Allah da cewa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan. kaga sahiba anan wajen shine ainihin wato mata Allah madaukakin sarki yake magana. sannan zaka samu Qur'ani zai ce maka sahib yana nufin sayyidina Abubakar kawai. illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه. wanda sai na Abubakar kawai ake nufi. sannan wanda suke zaune a guri sawa'un zama ana iya ce masa sahib. kaga wanada ashabul jannati ashaban nari, wayanna aka ce musu ashabul janna, wayanna aka ce musu to zaka samu. shi yasa ba za ka dauki kalmar sahib ba ko sahabi ka bata ma'ana guda daya. shi yasa sai malamai sai suka zo suka ce to idan an ce sahabi me ake nufi, dole ya zama ya haɗu da annabi ya yi imani da shi sannan ya mutu akan imani sai ya zama sahabi. shi yasa na sha faɗa nake cewa dukkan alƙur'ani in ka karaɗe shi kaf, duk inda kaga Allah ya ambaci kalmar munafiki a ƙur'ani to alama ne cewa wannan suran a Madina ta sauka ba a Makka ba, sai sura ƙwaya ɗaya, ita ce suratul ankabut. duk kuma inda kaga Allah ya ambaci kalman almardu a cikin Qur'ani alama ne na cewa suran a Madina ta sauka ba a Makka ba, sai sura kwaya ɗaya, ita ce suratul mudaththir. menene dalilin da yasa aka ambaci kalman almard a can, aka ambaci munafiki a cikin suratul ankabut tare da surori ne makkiya? dan dama Qur'anin ba zai ƙare a Makka ba, dole sai annabin ya je Madina, kuma a can Madina ne za a samu wannan matsalar. to za ku ga dukkan ayoyin da 'yan shi'a suke ɗaukowa su ɗora kan sahabbai, suna ɗauko munafikai ne sai su tura cikin sahabbai. munafiki daban kuma sahabi daban. munafiki bai ma zama musulmi ba, ballantana ya zama sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. to wannan shine abu na farko. to da haka za mu ga cewa malamai da suka tashi sai suka yi la'akari da wannan, sai ya zamanto hatta wajen ta'arifin sunnar sai ka yi la'akari da abu guda 4. akwai ta'arifin sunna wajen malaman usulul fiqh, akwai ta'arifin sunna wajen malaman fiqh, akwai ta'arifin sunna wajen malaman hadisi, sannan akwai ta'arifin sunna wajen malaman aqida. domin galibi idan malamin fiqh yana maka bayanin sunna, shi abinda ba wajibi ba a gurinsa shine sunna. shi yasa aka je wani gari aka ce ga ahlus sunnati sun zo wa'azi, wani yace ta su ahlul faridati ne, in dai wayannan ahlus sunnati ne ta su ahlul faridati ne, saboda shi ya dauki sunna da ma'anar abinda ba dole ba, sai yace to su ahlul faridati ne. shi yasa zaka ga malaman usulul fiqh su sun takaita kan abu guda 3 ne kawai. sun ce sunna shine ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin min qawlin aw fi'lin aw taqririn. malaman hadisi kuma suka ƙara suka ce aw sifa khalqiyya aw khulqiyya qabla al-bi'sa wa ba'da al-bi'sa. wannan shine yadda suka yi ta'arifi. amma ta'arifi mafi gamewa a wajen sunna shine na malaman aqida. da haka malaman aqida zamu ga cewa su idan sun tashi ta'arifin sunna sukan ce alhadi alladhi kana alaihi rasulullahi, duk shiriyar da annabi yake kai, wa sahabuhu da sahabbansa, ilman wa atiqadan wa qawlan wa amalan wa taqriran. aqidar da annabi ya kudirce, da ilimin annabi, da aikin annabi, da maganganun annabi, da abin da aka yi a gabansa ya tabbatar, da aikinsa, da duk abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce yake kai da sahabbansa. wannan shine yadda malaman aqida suke ta'arifin sunna, wanda za ku ga ya fi gamewa, wanda ya shafi aqida,
ilimin annabi, aikin annabi, maganganunsa, abinda aka yi a gabansa ya tabbatar da shi kuma da waɗannan ɗaliban nashi, wanda ita ce tawaga mafi alheri. Wannan shine abu na farko. Sannan ana faɗar sunna da ma'anan wato al'ibadati wal itiqadati, ibada da ƙudurin zuci. A nan ne sai ya zamanto akwai kishiyar wannan shine albid'a. Da haka sai bid'a sai ta zamanto ita ma akwai wacce ake ƙudircewa a zuci, sannan akwai wacce ake yin aiki da ita bid'a ɗin. Yadda muna da bid'a ta ƙudurin zuci, sannan muna da bid'a ta ainihin wato aiki, muna da bid'a ta ƙudurin zuci da bid'a ta aiki. Akan wannan ne za mu ga cewa malamai suka yi rubuce-rubuce a wannan babin. Zan buga misali ne kaɗai da littattafai guda 10. Za mu ga cewa malamai magabata idan suka faɗi sunna a babin aƙida, za ka ga cewa duk ya ƙunshi wannan. In muka ɗauki littafin usulus sunna na al'imamu ahmad, al'imamu ahmad cikakken sunansa shine abu abdullahi ahmad bin muhammad bin hanbal bin hilal bin asad ash-shaybani. al'imamu ahmad ya rasu hijira 241, yana da littafi a sunna. In ka koma da ya kawo isnadi tiryan tun da abdus bin malikin al'atta ya ce sami'tu aba abdullahi ahmad bin hanbal ya ƙulu, yana cewa usulus sunnati indana. Kaga usulus sunna a wajenmu yana nufin mu ahlus sunna. Sai ya ce at-tamassuku bima kana alaihi rasulullahi, riko da abin da annabi yake kai, waliktida da kuma koyi, wato riko da abin da annabi yake kai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da koyi da su, da barin bid'a. Sannan za mu ga cewa akwai littafin usulus sunna, tare da shi akwai riyadul janna bi takhrij usulus sunna, wanda wato abi zamanin ya rubuta al-maliki, shi ma ya rasu hijira 390 da ainihin wato 9. Sannan littafi na uku akwai littafin as-sunna na abubakar bin ahmad, wanda aka fi saninsa da ainihin wato al-khallal al-baghdadi. Wannan malami ya rasu hijira 311. Sannan akwai littafin as-sunna na ainihin wato ibnu abi asim. Ibnu abi asim ya rasu hijira 287. Sannan akwai as-sunna na dan al-imamu ahmad, yana da ɗan abdullahi, shi ma sai da ya rubuta littafi as-sunna, ya rasu hijira 290. Sannan akwai as-sunna na ainihin wato al-marwazi, al-imam al-marwazi ya rasu hijira 294. Sannan akwai littafin sharhu sunna na al-imam al-barbahari. al-imam al-barbahari ya rasu hijira 329. Sannan littafi na 8 akwai sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa na al-imam al-lalaka'i. al-imam al-lalaka'i ya rasu hijira 418. Sannan akwai sharhu sunna na al-imam al-bagawi, ya rasu hijira 516. Sannan akwai sharhu madahib ahli sunnati wa ma'rifatu shara'i ad-din wa tamassuku bis sunan na babban malami ibn shahin, wanda ya rasu hijira 385. to wannan ababin misali zaka ga cewa duka malamai ne sun rubuta a sunna. In ka koma kana bibiya zaka samu an rubuta littattafai sun fi littafi 200 a wannan babin da ma'anan as-sunna ko al-i'tiqadatu ko kaza, wanda yana nufin duka ya kunshi bayani akan sunnar manzon Allah, wanda ya shafi dukkan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na aqidarsa da aikinsa da mu'amalarsa. Da haka malamai suka ce idan shari'a ta yi itlaqin sunna yana komawa zuwa ga abu guda 4. Na farko, duk abin da ya zo cikin alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan yana cikin sunnarsa. Idan mutum ya kyamaci wannan abin, ko da wannan abin mustahabbi ne ya zamanto kana kyamatarsa, to akwai matsala. Shi yasa muka ga annabi ya faɗi cewa fa man ragiba an sunnati falaysa minni. Kuma munasabar maganan
mutane ne guda uku suka tashi suka je gidan annabi, kowa ya tambaya ya annabi yake yin ibada, aka ba su labari mai ruwa ya ce ka annahum taqaluha, sai daga kaman ibada ta yi kadan, suka ce ina su ina annabi. ɗaya ya ce to shi yanzu abin da za a yi, ya fahimci zama da mata na taɓa imanin mutum, ba ma zai yi aure ba don ya ji daɗin bauta ma Allah. ɗaya ya ce to shi yanzu abin da ya kamata yi, da an yi sallar isha zai fara sallah ba zai ba sai gari ya waye. ɗaya ya ce to shi azumi zai dinga yi gabaki ɗaya. da annabi ya dawo aka ba shi labari ya kira su ya ce kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. annabi ya ce wallahi na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokar Allah. ina yin aure, ina yin bacci, sannan ina yin azumi, yau gobe in ci abinci. sannan sai annabi ya ce masu famar ragi ba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyamace karantarwa ta to baya tare da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. sannan abu na biyu, sunna yana zuwa da ma'anan hadisan annabi. wannan duk lokacin da kaga an ambaci alkitabu sai aka yi muqaranan alhadisu, to a muqabilin alhadisu ana nufin shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. kaman hadisin da annabi yake faɗa yake cewa inni taraktu fikum ma in tamassawtum bihi falan tadillu, ba za ku bata ba abadan, sai ce kitaballahi wa sunnati nabiyyi, littafin Allah da sunnar manzon Allah. na ta saurari tattaunawa da aka yi da wani ɗan shi'a da wani Muhammadul Makki, sai ya ce masa ai wannan hadisin bai inganta ba hatta ta ɓangaren isnadi. sai ya ce masa ai al'allamatul albani da ya inganta hadisin kitaballahi wa itirati, shi kuma ya inganta wannan hadisin kitaballahi wa sunnati. me yasa kuka karbi kitaballahi wa itirati ba ku karbi kitaballahi wa sunnati ba? ɗaya kenan. ya ce muƙaddara ma ba wannan hadisin, babu kitabullahi wa sunnati, shin akwai dalilan da suke nuna goyon baya a ƙur'ani dole sai an bi sunnar annabi ko babu? akwai. ya ce masa kaga Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wal ati'ullaha war rasul. ya ta kawo masa ayi, sai ce khalas, ya ce yanzu yana so ka kawo min ayoyin da suke goyon bayan kitabullahi wa itirati, ka kawo. da haka wajibi ne, dole ne bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. da haka dinda kaga an bace kitab aka kawo sunna, ana nufin hadisan manzon Allah ake nufi, dan ta wannan hanyar ne ake gane sunna din. wannan hadisi ya zo da kuma cikin al-mustadrak na al-imam hakim. sannan yana zuwa idan an faɗi sunna a muƙabilinsa da ma'anar bid'a. wannan mun san hadisin irbar ibn sariya, annabi ya faɗa mana za a samu rigingimin addini a matsayin cuta, kamar yadda ta muna kallo yanzu tana samuwa. abinda baka taɓa tunanin zai faru ba sai kaga ya faru, yana faruwa. wanda suke bibiyan karatuttukan mu, ga ɗan uwa malam Habib, Allah ya saka masa da alheri, lokacin da muka zo muka fara karatun littafin alhadiyatul hadiya aka tashi kura, saboda ahlus sunna gurare da dama an yi sakaci, aka yi rauni wajen karantar da aqida. har yan bid'a suka sake tasowa suna ganin wai sun yi karatun da za su ba aqidar su kariya. wallahi duk lokacin da dan banza ya zauna, dan kirki ya zauna, dan banza ya miƙe, sai an samu matsala. to shi yasa da na gama sai suka ji na kinkimo littafin malam nasa, sai aka ce wai me nake nufi, nace karatu nake nufin zan ci gaba da yi mana. waya su sun dauka da na gama shikenan, nace karatu zan ci gaba da yi mana. musamman da wasu suka ga an kamun wasu littattafai da yawa daga misra, ina ta daddagawa, ina wannan shine littafin wani, sai aka turo mu wasu yan uwa wai me nake nufi ne, nace karatu nake nufin zan ci gaba da yi mana. kai ma dan hana ka kai ne, ka je ka yi mana. to yanzu ga rikita nan kana kallo ta addini da rudani ana ta yi, sai an yi nan wani ya dawo ya ce a'a ba nan za a yi ba, sai an yi nan wani ya dawo ya ce ba nan za a yi ba. dan wallahi ka gane ba wanda shedan ya kyale, ko da sunan kai ahlus sunna ne kana iya samun jaraba, da wani ma da sunan kai ahlus sunna salafi kana iya samun jaraba. yanzu ba kuna kallon fitinar da ta shigo mu ba da sunan salafiya yanzu? malami ya karantar da addini tiwali hayatihi,
sai ya samu karamin yaro sai ya miƙe sai ce shi ma dan bid'a ne. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Sai ya miƙe sai ce shi ma mubtadi kuma da sunan salafiya. Sai ko in ka zo in ana wata banna ka hau mumbari kai nasiha ga shugabanni sai ce to maka to kai kawaris ne, kai khariji ne, wannan usulubi ne na kawaris, haka zai ce maka. Da yawan na tattauna da su wallahi abun bakin ciki ba su ma san bambanci tsakanin alfi'atul bagiya ba da alfi'atul marika, ba su san bambanci ba. Ba a cewa wani kawaris ne sai idan a aƙidar saddun musulmi ganin yake kafire ne shi kaɗai ne musulmi, sannan ya halatta jinin al'ummar da shugabannin ya koma gefe, shine khawarij. Ba haka suka yi masayidina Ali ba? Duk wanda yake khawarij ne in za ka ga halatta jininka zai kashe ka zai. Wannan daban. Idan an samu wani ba ya hau bari ya magana ba ko faɗa yake da gwamnati, inda yana yi ne akan tawili ko yana neman gwamnati ta bashi wani abu ba ta bashi ba saboda shi yake faɗa da ita, sunansa albagi ba khariji ba. In ka ce duk wanda ya faɗa da gwamnati ne khawarij, to dole sai ka tura na Aisha da su Talha da Zubair dan su faɗa da sayyidina Ali. Amma abinda alqur'ani ya kira shi shine fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a. Kadiba dillata tafan fiqhun musulunci bangaren su Talha da Zubair da na Aisha alfi'atul bagiya ake ce musu, alfi'atul bagiya ake ce musu. Na tattauna da yawa daga cikin su sai ga karamin yaro bai yi karatu ba, kuma ka je ka dudduba ka gani za ga da yawa daga cikin malamai magabata a karnin da wasu gaban sahabbai suka yi karatu sun samu wannan matsala wajen sun yi fada da gwamnati, amma a lokacin ba wanda ya miƙe ce to wane kawaris ne dan bid'a ne. Abu Hanifa shi yana da ra'ayin cewa ma idan an samu a'immatul jauri shugabanni azzalimi a fara ya kasa kafin a tafi aje a kika bare. Amma ba wani malami a lokacin da ya ce ma Abu Hanifa dan bid'a ne kai, saboda kana da wannan fahimtar. Ga Sa'id ibn Jubayr babban malamin tafsirin da ya karatu hannun sahabbai, dalilin da yasa Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi ya kashe shi tawaye ya mai. Amma duk duniyan ahlus sunna baka taba jin wanda yace Sa'id ibn Jubayr dan bid'a bane, dan yayi tawaye ga Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi. Yana da kyau ɗalibai labudda an nada al'umur ala nisabiha, dole ne kowane abu mu sashi inda ya dace mu sanya shi. Wannan yana faɗa muku ne kwanan nan akwai ɗaya daga cikin malaman da sun karantar da mu, ga malaman bid'a nan muna musu raddi amma ba ma kausasa magana a kansu, kawai muna ƙoƙarin mu fitowa da mutane gaskiya don mutane su gane gaskiyar. Yanzu akwai malaman da suka karantar da ni na sani, wasu yara da suka taso yanzu na rantse da Allah malaman ko da suka fara harkar karatu da karantarwa ya girma shekarun yaran, amma sai ka ji wani yaron yana cewa wai shi wannan malamin ko jan aya bai iya ba, wai bai iya karanta shafi ɗaya na larabci daidai. Wani ma ya zazzagi malamin ya ce masa wawa da ƙiƙi. Malami fa to kakka ɗauka cewa kawai don ka kira kanka ahalus sunna salafi wannan shine adireshi na kai ma ka tsira a lahira. Tunda shedan ya fito da babanka annabi Adamu daga aljanna, wala ba wanda zai fi karfinsa sai dai wanda Allah ya taimake shi akan shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To da haka yana da kyau a wannan gatarka nan kana kallo tana tasowa yanzu nan da can nan da can. To duk da aka yi ta wannan rigingimin, annabi ya ce innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Ai cuta ce, duk wanda Allah ya matsawar rayuwa a cikin ku zai ga rigingimu na addini da yawa. Bai yi shiru ba sai ce to alaikum bi sunnati, sai ya faɗa sai ce to ku riƙe sunnata, wanda a muƙabilinta a nan wajen duk abin da ya khalafa wa fararren abu da aka kawo da sunan addini. Da haka za mu ga cewa a ƙarƙashin wannan ne ainihin wato malamai suke ta kawo wannan hadisi a muƙabilin sunna, a muƙabilinta da ma'anar abin da ya saɓawa ainihin wato bid'a. Da haka za mu ga cewa sai kuma wazifa ta manzanni da kuma aikin da annabi ya zo a doron ƙasa abu biyu ne. Akwai at-tabligu
sannan akwai at-tabyin annabi ya isar da sakon Allah sannan ba ya zo ya faɗa ba kawai ya isar a'a wajen isar da sakon yana buƙatar siyama al'umma bayani filla yadda za a gane sakon shi yasa da Allah ya tashi ba yadda za a yi duk wanda annabi ya bayani sanda yake da in ka ya ce maka bai gane ba sai dai da awar bai gane ba da gangan domin akwai al'ama akwai atta'ama akwai makahu akwai wanda zai yi da awar bai ga abu ba kuma ƙarya yake ya gani akwai aljahalu akwai attajahul wani bai sani ba da gaske wani kuma ya sani zai maka da awar bai sani ba to akwai su da haka za mu ga Allah ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi balligh da Allah ya ce wa annabi umarni ya su masa sannan ya ce masa ma duk abin da aka saukar maka da shi na wahayi to ka isarwa da al'ummaka wannan abu da haka za mu ga cewa kuma annabi ya isar da saƙon Allah sannan Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum ba mu taɓa aiko wani annabi ba sai da harshen mutanensa don annabin yawa mutanen bayani da haka za mu ga Allah da ya tashi sai ya ce wa annabi bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun mun saukar maka da azzikir dan kawa mutane bayani menene azzikir a nan wajen mun saukar maka da me alqur'ani haka da yawa suke faɗa kuma akwai malaman tafsirin da sun faɗa haka amma magana tabbatacciya ta hanyar ta haƙiƙi shine mun saukan maka da sunna ne don kawa mutane bayanin alƙur'ani saboda da sunna da ƙur'ani dukkansu wahayi ne daga wajen Allah da haka muna da wahayi guda biyu akwai alwahayil matlu akwai alwahayil maqru wannan ƙur'ani da yanzu in za a yi sallah a sa liman ya shiga ya jaye kabbara ya ja sallah da shi shine alwahayil matlu wahayi ne da ake tilawarsa sannan muna da alwahayil maqru wahayin da karanta shi ake yi ba a tilawarsa da haka Allah sai ya saukarwa da annabi alwahayil matlu sannan ya saukar masa da alwahayil maqru shi alwahayil maqru dan ai bayanin alwahayil matlu shi yasa da maga a suratul qiyama yace masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu sai yace fa idza qara'anahu fattabi qur'ana kun ga wannan duka ana maganan qur'anin ne thumma inna alaina sannan mu za mu zo maka da bayanin abinda tilawar ta kunsa da haka qur'ani wahayi ne daga gurin Allah sannan sunnar manzon Allah ma wahayi ne daga gurin Allah domin kalmar azzikira a qur'ani tana daukar ma'ana ya kai guda 21 shi yasa akan kira qur'anin a ce masa azzikir shi ma annabin ana ce masa azzikir bayanin da ya na addini ana ce masa azzikir wannan shine abinda wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda yi nau'i na sunna muna da sunna wacce take as-sunna qauliyya muna da as-sunna al-amaliyya sannan muna da as-sunna at-taqririyya sannan menene dalili na samuwar cewa dole ne abu sunnar manzon Allah dole ne Allah madaukakin sarki aya ta farko ya ce mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum ina rantsuwa da mahaliccinka duk duniya babu wanda yake da imani sai sun mai da kai zaka yi hukunci cikin duk abin da ya faru na sabani tsakaninsu sannan sun malayi jidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima sannan ba za su ji kunci ba cikin abin da ka hukunta sannan su miƙa wuya miƙawa wannan shine abu na farko sannan za mu ga Allah madaukakin sarki yana faɗa mana ya ce mana wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada was salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima wannan dalili ne malam Jafar ya wata magana Allah iji kansa wasu daga cikin yan bid'a da gangan sai suka datsi magana dan cimma biyan bukatarsu kamar yadda malam Abdulrazak ya haifan yana da rai yayi magana aka yi maganan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ai annabi sallallahu albarka ba a hannunsa take ba shi yake sa albarka ba
sai yan bid'a suka zo suka yamutsa sai suka ce ai ya ce annabi bai da albarka. Ni na buga mai waya na ce masa to malam zan yi magana da kai kuma zan ɗauka sau daga abin da ya taso. Na zo ya faɗa abin da yake nufi bai fa mutu ba da ran shi ba ya ce a'a shi ga abin da yake nufi tambaya aka mai. Ya ce yaya za a ce annabi bai da albarka bayan mutumin da gashin sama ana neman albarka da shi. Ya ce abin da yake nufi albarka ba tasa ba ce ta Allah ce, duk abin da ka gan shi da albarka Allah ne ya sa masa albarka. Don an tashi za a nemi albarka a nemi hannun mai ita. Abin da yake nufi yake nan fa. Na zo na yi lakta kusan awa 1.5 na kawo ayoyin ƙur'ani duka na zube su, na kawo baituka cikin 20 a gashi yana ta faɗa yana cewa tabaraka rabbun ammana bihi ba'ihi wa hada ilaina rahmatan min sama'ihi. Duka alfazazi ya tabbatar da cewa albarkar nan ta Allah ce, shi annaba Allah ne ya sa masa albarka. Amma suka ce a'a ƙarya ne, ƙarya yake maƙiyin annabi ne, ƙarya yake maƙiyin annabi ne. To haka malam Jafar sai ya zo sai ya ce duk ƙur'ani babu ayar da ta ce a so annabi, sai suka zo suka yamutsa da gangan. To kwanan nan wanda suke bibiyan karatuttuka na za su ji raddin da nema wani profeso da ya zo yake cewa wai ya za a yi a ce komai sai an samu dalili. Ai babu dalili a ƙur'ani da ya nuna cewa iyaye su so 'ya'yansu ko 'ya'ya su so mai iyayensu, saboda abu ne ɗabi'atan duk ɗa yana son babansa so na girmamawa, uba kuma yana son ɗansa hubbu shafaƙa so na tausayi. Wannan yasa ma bai buƙatar Allah sai ya ce a so su. To idan ka ɗauki wannan ƙa'idar yayin da bai ma buƙatar a kawo nasi a ce ɗa ya so baban shi ko ɗa ya so wa iyayen shi, to wannan shine za ka ga dalili mafi girma. Idan dalilin da zai sa ɗa ya so baban shi ba sai an ce ya so shi ba, wannan dalilin ya fi ƙarfi a kan manzan Allah. Saboda duk nagartar da take sa a so ɗan adam saboda ita, idan ka ɗauko na ragowar mutane, wani za ka ga mutane na son shi saboda gaskiyarsa ne, kuma a ɗabi'ance za ka ga ko ba ku haɗa addini da mutum ba, in yana da gaskiya in kun haɗa kuka yi mu'amala za ka ji kana son shi. A ɗabi'ance idan mutum yana da gaskiya, yana da tausayi, yana da cika alƙawari, yana da amana, in kuka haɗu kuka yi mu'amala za ka ji kana son shi. To shi Allah da ya halicci annabi ya fi kowa sanin irin zuri da diri da yawa annabi ta wannan kwalitin. Shi yasa annabi ya ma fi ƙarfin Allah ya ce a so shi. Wallahi kana jin halin ɗabi'a annabi da ɗabi'arsa da kwalitin da Allah ya aje masa, za ka ji wannan mutumin a ɗabi'a ya kamata a so shi ma. To shi yasa Allah sai bai ce ma kawai a so shi ba. To sai malam Jafar ya faɗi wannan magana. Aya guda ɗaya ce cikin suratul Tauba ta yi ishara, shine ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Duk malamai suka ce maka wannan ayar tana ishara ne akan aso manzon Allah, kuma kowa ya san ishara, abinda ba a fito karara an ce maka kai ba, a'a ishara take. Amma idan ka ɗauki irin su kul atiullaha war rasul wa atiullaha wa rasulahu, ayoyi ne guda wajen 18 a Qur'ani. Allah yana cewa abi manzan Allah, abi manzan Allah, abi manzan Allah. Dan me? Dan yanzu biyayyace da riƙe abinda annabin ya zo da shi daga gurin Allah, ita za ta yi determining kana san annabi ko ƙarya kake. Shi yasa ku duba a muƙabilin sanda wasu mutane suka ce su suna san Allah, wace asa Allah ya ba su? Cewa ya kul in kuntum tuhibbuna Allah, bai ce ku so na ba, sai ya ce fattabi'uni. Domin yanzu biyayyar ita ce ma'aunin da Allah zai gane suna son shi ko ba sa son shi. Sai ya ce fattabi'uni, me zai faru a gaba? sai ya ce yuhibbukum Allah, sannan Allah zai so ku, shine jawabul talab. Ita ce ka'ida. To da haka dalilai da suke nuna samuwar sunna a Qur'ani suna nan dalilai ne da yawa, irin su man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Da haka Bahaushe da kake jin yana cewa bin na gaba bin Allah, to mu a gurin mu na gaban shine Annabi Muhammad, shine idan ka bi shi ka ba Allah. To wannan kalmar ce Bahaushe sai runto sai rata kan kowa.
amma wallahi annabi ne kadai in ka bi shi ka ba Allah. Shi kadai ne za ka rufe idan ka bi shi ba abin da zai faru, amma duk wanda ka rufe idan ka kana bin shi ka buɗe ɗaya, in ka ga za a faɗa rami shi bai ga ramin ba ka janyo shi, in ka ga ba zai janyo ba to ka saka ya gaba. ba yaƙi aka je ba, za a tafi yaƙi, annabi ya ce wa sahabbai ga wannan duk abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari. Kun san yadda sahabbai suke girmama annabi. Yanzu da masallacin nan annabi zai ce wa sahabbai ku ɗauko shi, wallahi ba za su ce ma rasulullah ba za ka kalli wannan masallacin, sai dai su ce ma annabi idan an ɗauko masallacin ina za a ji. Da aka fita wajen gari ya ga ana masa makaune biyayya, aka samu matsala, sai ce a tara itace. Aka tara itace aka kunna wuta, ya ce a shiga. Wallahi wasu saboda karfin imani suka ce ai annabi ne ya ce duk abin da ya ce a shiga wutar. Wasu suka ce kai jama'a, bautar gunkin nan fa da muka daina, da sallar nan da muke, jihadin nan ma fa da muka fito fa, don Allah ya raba mu da wutan nan ne ba. Wallahi jama'a a dai tunani bai kamata faɗa wutan nan ba. Wanda suka ce kar a shiga wuta suka fi yawa. Da aka dawo gida aka ba annabi labari, annabi ya ce da ya ce a shiga akwai wanda ya shiga, aka ce a'a. Annabi ya ce musu wallahi da wani ya kuskure ya shiga da ya tafi kenan. Ya ce musu inna mata'atu fil ma'ruf, kawai ana bin mutum ne inda ya dace da shari'a, inda bai dace ba ba abi. za mu ga Allah yana ce mana inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. irin su wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim. bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace idan Allah da annabi suka yi hukunci mutum ya ci yana da zaɓin yi ko bari. shi yasa kuka ga mace a zamanin annabi baiwa barira ta fahimci haka. lokacin da aka yanta ta mijinta bawa ne, ita ma baiwa, yanzu tana da zaɓin ta zauna da shi ko ta rabu da shi. sai ta ce wa mijin sai sun rabu. shi kuma gashi Allah ya jarrabe shi da mugun santa. ka san Allah yana so ya maka azaba sai ya maka haka, sai ya jarrabe ka da san wata, ita kuma ta ji duk duniya ba wanda take ƙi sai kai. ya zo da gemunsa yana kuka, ya ce annabi ya taimake shi don Allah a je a lallashe ta a bata hakuri, saboda kyakkyawar ɗabi'ar annabi bai ma tura a kira ta ba. ya tashi ya tafi har gidan da kanshi, ya je ya zauna, sai da ya gama magana ta ce ya rasulullahi umarni kake bani ko biko kake? ta ce don umarni kake bani, ko ina so ko bana so sai na koma, don umarnin ka umarnin Allah ne. annabi ya ce ba umarni nake ba, biko na taho ne. ta ce to ya rasulullah in dai biko ne wallahi ba na san shi, ba zan iya zama da shi ba. annabi ya ce mata to ma assalam, ya dauki takalman sai gaba. ka gan kai ne in ka dawo sai ka ce ashe yarinyar nan ba ta da mutunci. yanzu kamar ni akarama kallahu in tashi in tafi, ni fa na taka har gidan nan naje na ba yarinyar nan hakuri, amma yarinyar nan saboda ba ta ganin kowa da mutunci ta ce ba za ta hakura ba. to shi yasa zamu ga Allah madaukakin sarki yana ce mana yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula. haka mutum zai zo yana cizon yatsu, yana ina ma ya bi Allah, ina ma ya bi manzon Allah, ina ma ya bi alqur'ani da sunna. wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, tana nan yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. duk wa'annan suna nan. shi yasa al-allamatul qur'ani allamatul shanqiqi da yazo cikin adwa'ul bayan karkashin qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai yace sarraha ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima. Allah ya fito karar wannan ayar cewa anna ittiba'a nabihi mujibul li mahabbatihi, bin annabi yana wajabta maka Allah ya soka. sai yake cewa ذلك المتبع وذلك يدل على أن طاعة رسوله هي عين طاعته تعالى. wannan yana nuna ainihin biyayya ga manzon Allah ita ce ainihin biyayya ga Allah. yace wa sarraha bi hadha al madlul fi qawlihi, Allah ya fito da wannan abin da yake nuni a kansa a cikin fadin Allah ta'ala, yace man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
da kuma wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk da su yan qalaqatu yan qur'ani zalla sun ce wai idan annabi ya baka kuɗi ka karɓa ne, saboda farkon maganan ba an ce ma afa Allahu ala rasulihi ba min ahlil qura falillahi wa rasulihi har zuwa ƙarshe. Suka ce to tunda ana maganar rabon kuɗi ne, wa ma atakumur rasulu, abinda annabi ya baka na kuɗi sanda zai raba ganima fa khuzu wa ma nahakum anhu. Sai suka kasa fahimtar usulubin qur'ani da Allah ya ɗauko magana sai ce wa ma, idan annabi zai baka kuɗi ka karɓa, in ya baka nasiha ita ta fi cancanta ka karɓa, dan nasihar annabi ta fi kima sama da dukiyar da zai ɗauka ya baka. To wannan shine sai yake cewa tambihun yu'khadhu min hadhihi al-ayati al-karima anna alamat al-mahabba as-sadiqa. Za mu riƙo hukunci daga wannan ayan alaman so na gaskiya ga Allah da manzon Allah hiya ittiba'uhu sallallahu alaihi, shine bin annabi. falladhi yukhalifuhu, wanda zai sabawa annabi wa yadda'i annahu yuhibbuhu fa huwa kadhibun muftari, kuma yayin da awar yana san annabi to makaryaci ne. Ku duba ku gani, yanzu ba annabi yana yin azumi ranar litinin ba, aka ce me yasa kake yin azumi, yace yana yi ne saboda ranar aka haife shi. Shi ma'aiki sai wani yana da yunwa ko to sai wani ya zo ya da'awar ya fi kowa san annabi, shi kuma girki zai ja. Yanzu kwanan nan cikin karatattukan na danna muryar wani yana faɗa malikul muzaffar ya zo ya yi maulidi ranar farko an yanka raguna mako 100,000 ne, a kaji 100,000, raguna 30,000, shanu 10,000. na ce ka kwasan za a goge wuya, za a ja girki yadda ya kamata kuwa. sai yake cewa is law kana muhibban lahu la ata'ahu, domin wallahi duk wanda ke san manzon Allah zai yi kokari wajen yi masa biyayya. yace wa min al-ma'lum inda al-amma, abu ne sananne wajen kowa, annal mahabba tastajlibu ta'a, duk wanda kake so tana janyo in yace ka yi abu kai, in yace ka bari ka bari. sai yace wa minhu qawli sha'ir law kana hubbuka sadiqan la ta'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. har ya kawo wani baiti yake cewa qalat wa qad sa'alat an hali hashiqiha billahi sifu wala tanqus wala tazidi. wani ne suka haɗu sai wani yake tambayar wani akan wata da wancan yake tsananin santa, shine yake cewa qalat ta ce wani ne suka haɗu da wata, to ita wannan sai take tambayar ɗayan cewa dan Allah ina so, abokinka ba ya ce yana so na ba, ya ce to dan Allah ina so, faɗa min kwatanta min ya abokin naka yake so na. faƙultu sai na ce law kana rahana al-maut min dama'in wa qulti ifi an wurudil ma'i lam yari, yace wallahi yadda wani yake sanki da za a kawo ruwa mai tsananin sanyi a bashi ya ɗaura a bakin shi, kuma in bai sha ruwan ba zai mutu, idan kika ce kare sha ya fasa ba zai sha ruwan ba, ya yadda ya mutu saboda tsabar yi miki biyayya. to wannan shine fa shi yasa za ku ga a wajen ma'anan Muhammadu Rasulullahi sai aka ce akwai ta'atuhu fi ma amara. yanzu ana cewa yadda su da suke da doka ba suna da maganan obo bife complain ba, ka bi kafin ka kawo matsala in kana da ita. yanzu wannan in komanda ne, wannan kurti ne, wannan kurti ne, ga maman mutum da babansa, idan komanda ya kalle ka yace shutim dirka ma babanka wuta, to a ka'idar sa dirka mai wuta za ka yi, in ya mutu kana da wata magana sai a zo a tattauna. to fiye da haka fa ake so al'umma ta ɗauki annabi, don kowane mutum ana iya tambaye shi in yi an ba a ce kai mai dalilinka, amma annabi ba a tambaye shi a ce kai mai dalilinka, ba a yi. to wannan misali ne da haka za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya ta maimaita mana a ƙur'ani yana cewa mu bi manzan Allah, mu bi manzan Allah. to da haka samu alhamdulillah hatta ɓangaren yi wa sunnar manzan Allah hidima, tunda annabi ya koma zuwa ga Allah babu malaman da suka sha wahala a duniya wajen tsara sunnar annabi kamar malaman sunna, tun daga kan malaman farko. yanzu al-Imam al-Bukhari har ya bar duniya ko aure bai ma, dan ba sunnar annabi kariya. ya yi tafiya daga garin Khurasan tsakanin abin hawa doki, jaki, raƙumi da tafiyar ƙasa, ya yi tafiya a ƙasa ta kai wajen kilomita 20,000 a ƙasa.
wani yana nan ko kilomita 1000 kai ko 100 ma bai taba takawa a ƙasa ba saboda addini, amma ya ce duk wayancan munafikai ne shine mutumin kirki. Kaga tilka idan ismatun diza, rabo ne da ba ya adalci ba, rabo ne da ba ya adalci ba. To malaman sunna ne suka yi wannan. Shi yasa shi wannan zindikin na Kano, wannan mulhidin, ai muna nan muna jiran sa yi yawa, muna nan muna jiran sai ya fito dagar karatu. Dan ba ka gane abin da ka karanta ka gane, sirran da za ka fito saha ta ilimi ka ce a ce, lokacin da ka gane abin da ka karanta ka ma gane ko baka gane ba. Amma in ka je ka samu masallacinka daga kai sai ɗalibanka, dama kai ne shehul islam din, da abin da za ka faɗa haka za ce aka rama kallawa haka ne shikenan. Amma inda za ka faɗi magana a ce maddali ku hatu burhanakum, to ba za ka yadda ka je ba sai ka shirya, sannan za ka yadda ka je. Ya zo yana ta zagin malaman sunna, ya zage malaman hadisi, sannan ya zo ya nuna cewa wai kaso 75 na gaskiya yana hannun shi'a. Bai san tarihi ba, gabaki ɗaya maganan hadisi sahihi da da'ifi fa a addinin shi'a daga hijira 700 da wani abu ya fara. Kuma wannan ya faru ne ibnu mutahhar al-hilli sanda ya rubuta minhajul karama, ibnu taymiya ya mai raddi akan minhajus sunnatun nabawiyya fi naqd kalami shi'a wal qadariyya. Daga nan ne ibnu mutahhar ya dawo ya fara tunanin to fa gaskiya akwai matsala fa a shi'a, dole maganin isnadi a zo a fara. Daga nan ne fa ta fara fa, a daidai lokacin da ku kun sani ibnu taymiya yana daga cikin wanda Allah ya basu, ya san ilimin hadisi wajen ɗabbaka shi da aiki da shi, amma bai ma cikin malaman hadisi, bai ciki. A daidai lokacin da fa kafin shi wani shekaru ɗaru an yi irin sa Imamul Bukhari sun gabata. Shi yasa a da idan malamai suka ce alhafiz ba suna magana mahaddacin Qur'ani bane, wanda ya haddace hadisan annabi shi suke maganan alhafiz. Kwarai daga baya ne da ilimi ya ci baya ake, dan su a da ba su ɗauka za ka iya malanta dama baka haddace Qur'ani ba. Shi yasa wani sai ka samu ya haddace hadisi 500 da isnadi da komai. Wani al-Imam Ahmad ba ce aka ya haddace hadisai sun kai miliyan 1 ba da isnadi da komai a wancan lokacin. Wani sai ga 40 hadisi wa ana ta kakara wai shi zai tashi ya ce wayancan mutane ya ce wai duk mutanen banda ne, ba a gano gaskiya ba, shi ya gano gaskiya ne. Haka ake. To alhamdulillah Allah ya taimake mu da malami. Shi yasa kullun nake faɗa wa ɗaliban sunna, nake cewa su gode ma Allah da wani abu. Wannan aƙidar da muke kanta, wallahi malamanmu magabata kowane irin abu sai da suka nemo masa dalili tukunna sannan suka kafa shi. Saɓanin bid'a za ka samu ɗan bid'a sai ya ƙudurta abu sannan yake zuwa neman dalili. Shi yasa abin da ba dalili ba a wajen shi sai ya zama dalili. Sannan abu na biyu, bayan wannan aikin da malaman sunna suka yi, za ka samu a wajen ahalus sunna ne kadai tambayar dalili yake gabansu. Inda zan yi karatu a nan wajen wani bai gane ba yana iya daga hannu ya tambaya ce matsala kaza, amma in ka cire bangaren sunna to akwai inda tambaya rashin kunya ne. Wani ya wata magana ya ce babu hadisi a Bukhari da aka kawo maganan na Khadija gabaki daya, sai wani yau kasa sai ce aka rama kallawa na ga Imam Bukhari ya bude kitab magana akan na Khadija ba. Ana gama sai ce to yaron nan bai da mutunci ba, na ga ya fara shinshino kanshin wahabiyanci wallahi. Wai saboda ya ce mai a'a, to da ka matsa sai ce to mun ga alama ya zai zama ba wahabi haka suke faɗa. Yanzu ne sai ce za ka zama ba wahabi. To yana daga cikin sunayen ahlus sunnati wal jama'a da kuma sifofinsu wanda zan yi magana. Na farko ahlus sunna hum man kana ala misli ma kana alaihi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabu, wanda suke kan abin da annabi ke kai da sahabbansa. Alhamdulillah duk wanda kaga yanzu ya tashi da sunan kowane suna zai ba sahabban annabi kariya bayan mai biyu, ko kuwa bayan mai biyu. Kuma su ma sun yadda duk wani guri da za ka ga an je an kai wa sahabbai farmaki, to mu muke zuwa mu kare su. Sai ka ga babban shehi
sai ya ce wai su ba ruwansu da 'yan shi'a ba su da matsala da su don ba su taɓa waliyansu ba. Sai kuma kada sun ce maka ai waliyansu ba su kaiwa ba su kai sahabbai ma. To don me za ku ba waliyanku kariya da ba su kai sahabbai ba kuma ku kyale sahabban manzan Allah? Mu muka yadda da waliyai, amma waliyan da Allah ya naɗa ba naɗin fasta ba, ko kuwa? In yanzu na rantsi akan kujeran nan na ce billahi allazi la ilaha illa huwa Abubakar Siddiq dan aljanna ne, ko kafara ba zan yi ba? Ko zan yi kafara? Ba kafara. Amma duk wannan da aka zo aka nada aka ce yan aljanna ne, waye ya nada su? Za ka samu wasu ne kawai suka taro suka nada, kuma wallahi tunda ba Allah bane ya nada nadin bai ba, sai an je lahira za ka gane haka. To wannan wanda Allah ya nada su mu za mu kare, wanda da Allah bai nada ba kowa ya ta kanshi. To wannan yana ciki. Abu na biyu ana ce musu alfirqatun najiya, wannan yana cikin sunayen ahlus sunna. Sana abu na uku ana ce musu at-ta'ifa al-mansura, jama'ar da take samun taimako daga wajen Allah. Sana abu na hudu al-mu'tasimuna al-mutamassikuna bi kitabillahi wa sunnati rasulih, wanda suke samun tsari sannan kuma su yi riko da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na haka za mu ga cewa da waɗanda suke ainihin wato kan abin da magabata na farko suke kai da muhajir da ansar. Abin mamaki in ka karaɗe ƙur'ani kaf za ka ga abin da ƙur'ani ya yadda mu ba abu uku ne. Na farko ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, na biyu ittiba'u ma anzalallahu, na uku sai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar, bin tabarkin muhajir da ansar. Sannan abu na shida ahlus sunnati khiyarun nasi, ahlus sunna sune zababbun mutane, zaka ga suna hana bid'a da kuma ainihin wato masu yin bid'a. Zaka dinna kaga ana faɗa da bid'a to sai dai ahlus sunna. Shi yasa mu abba mu ma yadda cewa akwai wata bid'a mai kyau ba, amma zaka samu akwai bid'a hasana da husaina har da husna da akwai a wani bangaren. Sannan abu na bakwai ahlus sunnati wal jama'a humul ghuraba idza afsada an-nasu, sune baki lokacin da mutane suka lalace. Idan wallahi kana so ka gane haka, idan a gidanku akwai ɗan ɗariƙa, akwai ɗan shi'a, akwai ɗan ƙur'ani zalla, ɗan ƙalaƙatu, daga ran da ka ce ka zama ahlus sunna a gidan za ga suna iya haɗa kai a kanka dusu duka. Duk wanda suka keto wata saha suna gane karatun da nake. Me yasa annabi ya ce mana fatuba lil ghuraba yawmal qiyamah? Mu da muke kan wannan saha mun san matsalar da muke fuskanta. A yanzu idan ka je asibiti kana ganin wani likita da ake zuwa a bala'i sai an zo kanka ya ce me ke damun ka, ka ce cuta ce ta munafunci da shirka take damuna, ka zo ka bani magani. Ana yi? To ba a yi. To zukatan mutane an lalata aqidar su. Zuciya ba wani likita da yake da wata na'ura da in zuciyar dan adam ta karkace ta hanyar aikin banna da zai hango ya ce to ga yadda za a dawo da ita daidai. Wannan maganin sai dai Qur'ani da sunna. To an lalata zukatan mutane, sai ahlus sunna su zo ce suna so sai sun gyara sun dawo da su kan daidai. Dole sai an maka sharri an maka kagi, dole ka zama daban cikin mutane. Haka ake. Sannan ahlus sunna hum alladhina yahmiluna al-ilma, su suke daukan ilimi. Yanzu a nan kasar da mai shekaru irina da kasa da ni ba za ka taba samu ba a ce maka mutum yana jan Qur'ani ya fassara shi. Akwai malamin da muka karatu a gaban shi, daga karatun fiqh sai karatun lugha, karatun hadisi ba a ba mu dama, an ce gaddama yake sawa. Ayar da ke cikin wallahu wa rasuluhu a haƙo hanyar ruhu in aka zo sai a tsallake ta, sai ya ce to wannan ayar bai cancanta a fassara mana ita ba, sai mun san nahu, sai mun san sarfu, sai mun san balaga, sai mun san mantiki. Lokacin ba mu san me mantikin ba, amma ana kira maka shi ana ce maka, sannan an riga an firgita ka an ce maka shi na hawun nan yana da mugun wahala, wani ilimin wayo ne da dabara da ba kowa yake ganewa ba. To sai ka rasa sanin ya abin yake. Haka aka yi ta yi ba. To za ku ga cewa din da kaga an sa karatu tsakanin magariba zuwa isha'i a yi bayan asuba, a je a yi lokaci kaza ana so a gane addini. Wallahi ahlus sunna ne suke wannan. Dan mu muna so mutane su gane addini, su gyara alaƙar su da Allah. Yanzu kwanan nan ba gidan rediyo na Jamus sun ɗauko fira ba, wata mata kwanan nan a Katsina ba, wani ya zo tana zuwa wajen wai boka zai ba ta sa'a za ta mallake mijin, shi kuma ya mallake ta.
to in aka bar mutane da jahilci to lokacin da za ci gaba da bautar da su, amma duk wanda ya karatu ba za ka bautar da shi ba. to wannan ahlus sunna ne suke yin haka. sannan abu na gaba, ahlus sunna suna da siffofi wanda na faɗi sunayensu ne kuma gashi ana nuna min cewa lokaci yayi. ahlus sunna inda sunna ce ta gaskiya za ka same su hum ahlul wasati wal i'tidal bain al ifrat wat tafri, su ne suna tsayawa tsakiya tsakanin wuce gona da iri da sakaci, tsakanin guluwi da jafa'i. kamar yadda na faɗa na ce shedan da Allah ya faɗa ya ce mai taka ɗanɗan da shi, duk abin da Allah ya ce wa ɗan adam ya shedan ta ƙofa biyu zai zo maka. kuma ku lura da ke ku gani wallahi sai mun ɗauki mataki. yayin da Allah ya ce a girmama malamai sun cancanta a girmama su ko za ku ga mu'amala biyu ake wa malamai, mu'amala ta guluwi da mu'amala ta jafa'i. yan bid'a sai su girmama malaman su wuce gona da iri, mu kuma sai mu wa malaman mu jafa'i. in kaga an yi rubutu a social media an zazzage malamin addini kuma ɗalibi, to za ka samu ɗalibin sunna ne ya zagi malamin sunna. dan kakka ɗauka cewa ko wanda shedan ya kyale. in kaga yanzu kuma an ɗauki wani malami an bashi matsayin Allah da annabi, wa ke yin wannan? dan bid'a ne ke yin wannan. to dole sai mun ɗauki mataki. da haka sannan ahlus sunna sun taƙaitu wajen masadirut talaqi a wajen su shine alqur'ani da sunna, wal ihtimam bi fahmihima bihima wat taslim li nususihima wa fahmihima ala muqtada manhajis salaf, da kuma ainihin wato himmantuwa da qur'ani da sunna. yanzu bambancin mu da yan uwan mu yan dariku ba san dawo yanzu sun ce su ma ahlus sunnati bane. to inda kuma aikin yake yanzu, ku ahlus sunna akan fahimtarwa yawa, in ba ku dawo kan fahimtar magabata ba har yanzu akwai matsala. domin duk duniya ta yadda masu hankali da sanin ya kamata babu mutumin da ya iya karantarwa kamar annabi Muhammad. domin saboda iya karantarwa shine kowa ya yadda Allah ya tsara bakin annabi sanda zai isar da sakon addini ba za a samu kuskure a ciki ba. amma wani mahaluki wanda ba shi ba ana iya samun haka. to ɗaliban da suka zauna suka yi karatu gaban annabi duk duniya babu wata makaranta da za ta iya fitar da ɗalibai kamar su, in dai an yadda babu. kuma yanzu idan da adalci, yanzu wannan gari na Zamfara sai aka ce da garin nan akwai wani dattijo da ya zo ya zauna ya san garin Zamfara tun babu gida ko ɗaya. a gaban shi duk wanda ya zo ya sai gida ya share ya fara gini har Zamfara ta zama abin da ta zama. sai aka ce to ana so za a bada tarihin garin Zamfara, da kuma shi wannan matashi ne, shi tasowaye ya ga gine-ginen. billahi alaikum, idan duniya da gaskiya da dattijan da yake da rai a garin gaban shi garin ya kafu da wanda tasowa ya ga an kafa garin, wa ya kamata a tambaya tarihin garin? dattijan. to sahabbai sun zauna tun lokacin da babu ƙur'ani a gabansu ƙur'ani ya fara sauka. sun zauna da annabi tun Allah bai aiko shi a annabi ba yana Muhammadin shi sallallahu alaihi wasallam. idan ana so a fahimci me Allah yake nufi da saƙon nan, da su da suka zauna tun ba abin ya zo ya same su, ko da mu da muka taso muka samu abu su. to shi yasa muka ga Allah sai ya alakanta cewa dole ne fahimtar su ita za a fara takdimi akan fahimtar kowa. Allah ya lizumta mana cewa dole mu ba hanyar su. shi yasa mu muka yadda cewa ba yadda za a yi wani mutum mai karatu a duniya ya gane wani abu na addini a wajen malamin shi wanda sahabbai ba su gane a wajen malamin su annabi Muhammad ba. Daka daman da ka zo mana da shi na fahimtar addini tambayar ka muke, ɗaliban nan na annabi da ya fara karantar da su ya yi aiki a aikace ya fassara masa ƙur'anin, waye ya gane haka? idan ba wanda ya gane haka, kai ne ka gano. to mu kuma dama Allah ya ce mana walladhina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu, sai mu kyale maka naka tunda kai naka ya saba da nasu, mu muna kan nasu. wannan ita ce ka'ida kawai. to wannan yana daga cikin sifofin da ahli sunna suke da shi. to saboda haka ana nuna min cewa lokaci yayi, ka in kure lokacin. ga manya-manyan malaman mu su Dr. Sani, Dr. an kwana biyu ba iltiqa usakine ne ba
ga raguwar bayan Allah sun karato. Ina addu'a dakta Allah ya kara muku albarka. Malam Naziru da kuke jagorancin matasa, lallai lokaci yayi da ya kamata a shiga lungu da sako. Matasan da suke kan daidai a ƙara ƙoƙari wajen su tabbata a daidai, wanda kuma suka saki layi muna roƙon Allah ya dawo mana da su kan layi. Wannan yana cikin aikin ku, sannan muna roƙon Allah ya tsare mana mutuncin mu, kuma muna jajantawa al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗayan ta abubuwan da suka yi ta faruwa, wanda suka mutu cikin waɗannan fitintunan Allah ya sa ya zama hanyar kafara ce gare su, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Abin da ya rage na fitinan nan Allah ka sa mu za mu ga ƙarshen ta, ba ita za ta ga ƙarshen mu ba. Kuma Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya da sauran jihohi da suke fama da waɗannan matsaloli na tashe-tashen hankula. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari lakca ta musamman daga bakin babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Assadus Sunnah Kaduna, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma a daidai lokacin da malam na gabatar da karatu, daga cikin jagororinmu malamanmu akwai Sheikh Habibu Ahmad Jibril, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ba shi iko shigo a wannan waje. Akwai Dr. Aliyu Sani Jangebe, wanda shi ma muna tare da shi. Akwai Sheikh Umar Hassan Tudun Wada Gusau, wanda shi ma muna tare da shi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma wannan karatu da malam yan muna Allah ya sa amfane mu duniya da kiyama. Insha Allah ta'ala abu na kusan karshe zan gabatar da shugaban majalisar matasan ahlus sunna wal jama'a ta jihar Zamfara, Malam Nazir Ibrahim Buda Gusau, domin gabatar da jawabin godiya akan wannan haduwa. Kasance wannan karatu an gabatar da shi ne a karkashin jagorancin wannan majalisa. Shugaba bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na ambata kafin malam ya fara jawabi, wato kalmar da zan yi kalmatu shukur. Muna godiya ga malam bisa ansa wannan gayyata tamu da ya yi tattaki daga jihar Kaduna zuwa wannan gari namu na Gusau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda na ambata tun farkon wannan karatu cewa dalilin zuwan malam wato wani gagarumin aiki ne da wannan majalisa ke yi duk shekara na shirya samina ga daura da mata da kuma ɗaliban islamiyya da kuma matan aure, wanda mun kwana tara, yau shine na 10 kuma shine dare na ƙarshe na wannan karatu. Gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, malam zai gabatar da darasi UBE wanda za mu rufe wannan samina ta bana. Saura wa'azuza da muhadarori da za mu ta gayyato malamai kamar yadda muka saba. Malam lakcar da zai yi gobe, da yake akwai littafin da wannan majalisa ta rubuta, illa shaye-shaye ga matasa, wanda muna ganin shine ke haifar da fitintunu a cikin wannan al'umma. Bisa wannan majalisa ta yi wannan aiki, gobe ni Allah da za mu kaddamar da wannan littafi. Ba zan ba da abin magana ba. Muna godiya ga manyan malamanmu irin su Dr. Aliyu Sani Jangebe, wayanda tun lokacin da wannan barbadi na sunna annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan da'awa a wannan ƙasa ya zo, su ne gaba-gaba tun suna samari har tsuha ya kama su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa musu wannan aiki. Abu na gaba, akwai wani dan matashi can ƙarshe, Sheikh Umar Hassan Gusau, mataimakin shugaban majalisar malamai ta Izala mai hedikwata a Jos. Kun san mu wannan mambari namu, in dai da awa sunan manzan Allah mutum ke yi, ba magana kungiyanci, kowa ya zo ya ba da gudunmawarsa domin ciyar da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba. Muna godiya, in dai kan sunna mutum ke da'awa, wannan mambari nashi ne, ya zo za mu ba shi lokaci ya ilmantar da mu, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki. Mutum na gaba, mai girma deputy speaker, duk da matsayi na gwamnati da Allah ya bashi, kowancan karatu da muka yi na Sheikh Musa Assadus Sunnah na Dr. Jamil Zarewa kwana 10 da suka wuce ya taho wannan masallaci. Mai girma deputy speaker, muna roƙon Allah ya saka ma da alkhairi. Malami na gaba, Malam Habib Jibril, wanda ɗazu
lokacin da malam ke tahowa ya ce duk shirye-shiryen da muke na abinci a aji shi gidan shi malam zai sauka ya sha ruwa, kuma aka yi duk abin da ya kamata a yi. Babban malami wanda ɗaya daga cikin ɗaliban Madina a wannan jiha, ko ba mu ce shi an na ɗaya ba, rubutun da yake yi na fatattaka bid'a ya nuna mana shine lamba ta ɗai. Mutanen wannan gari suna amfanuwa da zuwan shi Madina, bai koma kwantwa ba. Ya tai garin manzan Allah kuma ya nuna mana ya tai garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka ma malamanmu, ya ba mu ikon yin biyayya a bisa karantawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gaita ko gobe inda malam zai gabatar da karatu da rufe wayannan lakcoci da zamu yi. Subhanakallahumma, karfe 11 UBE bypass in Allah yadda, karfe 11 na safe insha Allah. Mai baccin safe sai ya tashi tun da wuri. Subhanakallahumma bihamdik. Godiya ta ƙarshe ga kwamiti wannan masallaci, muna godiya gare su duk lokacin da muka sa karatuttuka, ba an san na gas, ba an san na hitila, ba an sa. Muna roƙon Allah ya saka masu da alkhairi. Wanda ya gina wannan masallaci Allah ya saka masa da aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala mu da ke ibada a cikin Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Malam zai ba mu sallah, zai yi ƙasar mu.